Na cika ka Allah ka hakuri. Kai, ka ga gayan can? Anya ba fitsari yake a can wajen ba? Kuma fa an ce gunda aljanu. Kai, anya ba zan je in tabbatar ba ko? Bari dai magani ya zai. Kuma fa an ce gurin is very dangerous. You can wake up. Wallahi sai na je na tabbatar. Wallahi sai na tabbatar. Ai ni dama kawai nake jira. Tun daga wani ya fara mu wallahi ni mahi nayi. Ka hauka ake. Dama kawai nake jira. Tun daga shi na samu wani ya zo ya ni a hana ni fitsari. Dan Allah mai gida kai naka ni ka bar ni in yana nan na nake a tsanaki yau ga. Dan Allah ka rabu da ni ba ruwanka da ni na ga ma fitsari nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wa qul min za anzilni min zunuban wa anta karim min zalila illa ma kataballahu lana so Ka gama addu'a. dan Allah dan annabi kai hakuri Ba mun hana ku fitsari nan ba? wallahi kuskure ne da Allah Akan me garin mu kai. inna wallahi kuskure ne Dan haka sai mun dau mataki. Za mu cire ma abin in ya so gobe da mu ga da me za ka yi. inna lillahi Allah ya hakuri dan manzon Allah ya hakuri wallahi ba zan kara ba dan Allah Za mu bace da inna cika ka Allah Za mu bace da kai. inna cika ka shi Za mu bace da kai. inna cika ka Allah ya gona dan Allah ya hakuri